Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da muke tattare da su a wannan group na WhatsApp mai suna Free Graphic Design. Ine muku fatan alkhairi sannan ine muku barka da safiya. Wannan safiya ta Alhamis, alkhairin da ke cikinta Allah ya sada mu da shi. Shirin da ke cikinta Allah ya tsare mu ya tsare dukkan musulmin duniya baki da. Alhamdulillah, kamar yadda muka yi alkawali, yau Alhamis yau ne za mu fara darasi akan abin da ya shafi graphic design, business logo. Ma'ana yadda za ka yi business logo 3D kenan. Kuma na faɗi cewa za a yi amfani da application guda uku ne haka. Insha Allah yanzu za mu gwada yadda za a yi downloading ɗinsu ɗaya bayan ɗaya inda za ka sauke su cikin wayarka da kuma yadda za ka yi amfani da su. Yanzu za mu fara da guda ɗaya ne. Za mu bi su one by one ne, bit by bit, saboda kowa ya fahimta. Insha Allah. Na farko da za mu fara shine kamar yadda a baya mun yi abubuwa guda biyu. Mun gwada yadda mutum zai yi video invitation IV kenan na birthday, na ɗaurin aure, na suna, na walima da sauransu. Sannan bayan shi muka zo muka yi yanda mutum zai yi sub na MTN ya samu bonus na data da kuma kati na yadda zai kira. To insha Allah yau abin da za mu gabatar shine na uku cikin abubuwan da za mu gabatar shine yadda mutum zai business logo 3D kenan, wanda zai tallata kasuwancinsa da shi. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin shirin kai tsaye. Yanda za a downloading application, na ce za a amfani da application ne guda uku. Insha Allah yanzu za mu gwada ɗaya daga ciki. Za mu fara su ɗaya bayan ɗaya ne ta yadda kowa zai fahimta. Amma kar ku manta, na faɗa cewa shi video ɗin yana da nauyi, ba zai hau kan Facebook ba. Saboda haka za mu sanya shi a YouTube channel ɗinmu ne, ta yadda in ka je sai ka yi subscribe ta shi channel ɗin. Saboda abin da ke faruwa, wancan YouTube da muka fara amfani da shi ya zama yanzu babu shi, ma'ana ya samu damuwa, ya zama baya aiki. To yanzu wani ne wanda da shi ne zamu yi. Saboda haka duk wanda ya je sai ya kokari ya yi subscribing haka. Insha Allah application na farko da zamu fara amfani da shi shine zamu je Play Store, sai mu tafi wanda kowa ya sani, wai kowa tana da Play Store. Wannan abin kenan, wannan shine Play Store. Wannan gashi nan ina yawo da shi, shine Play Store. Kuma na san wai kowa ba za a rasa shi ba haka insha Allah. Saboda haka sai mu zo sai mu buɗe wayar mu, sai mu taɓa shi haka. In muka taɓa shi zai buɗe mana. In ya buɗe mana zai gwada mana wurin search nan sama ga nan wurin. Nan ne wurin search inda zaka shiga ka nemo duk irin abin da kake nema wanda aka ɗora a cikin shi wannan manhaja ta Play Store. To insha Allah gashi nan mun taɓa. Abin da za mu rubuta kamar haka. Fatan kuna tare da ni. Image search. Fatan kuna tare da ni, kuna kuma tattare da ni, kuna biye da ni. Za mu rubuta image search man. Gashi a haɗe za mu rubuta su ba tare da an ba wani gap ko wani space a tsakaninsu ba. Ga yana mun rubuta kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa nan wurin, ma'ana mai search kenan. To ga yanan kun gani da yake already ina da shi wannan application din, sai kun gan shi nan ya zo. To amma kai da baka da shi, mutum ya taba shi misali kamar haka. In ya zo maka in ka taba shi zai zo maka a haka ne guda biyu. A nan wurin kai zai gwada ma install ne saboda babu shi a wayanka. Ni kuwa da yake akwai shi a wayata, kun ga sai ya gwada mini on install, ma'ana in cire shi daga kan wayata ko kuma in buɗe shi ne. To ina da shi. Kai in ka shiga sai kai download din shi, kai install din shi, ka kawo shi cikin wayarka. Shine application na farko cikin application uku da na ce za mu yi amfani da su. Za mu yi amfani da application guda uku ne, domin dukkaninsu dole sai da su ne sannan za mu iya yin shi wannan business logo din yayi kyau yadda ake bukata sosai. To wannan application din gashi nan, image search man, shine zaka je ka dauko a wayanka. Kun ga yadda yake haka, kun ga shi. Wannan shine tambarin shi, za ka gan shi in ya bude haka. In ka je Play Store naka kai searching, to abinda zaka gani kenan. Sai kai downloading din shi, ma'ana ka ɗauko shi ka sauke shi kan wayarka. To gashi nan ni na nemo shi, to amma sun gwada mini cewa in buɗe shi ne ko kuma in cire shi. To da yake samu dama ina da shi. Kai da baka da shi ko kuma ku da baku da shi za ku download din shi. Sai mu koma baya.
in kai download din shi ka gama zaka dawo cikin kan wayarka ne sai ka nemo shi, ma'ana in ka gama download din shi kenan zaka nemo shi. Yawwa kun ga misali gashi nan, kun gan shi nan wurin, gashi nan wurin a cikin wayata za mu shiga domin mu ga yadda ake amfani da shi. Kun gan shi? Yawwa gashi nan kuna kallo. Wannan shine image search man, wanda ɗaya daga cikin application uku da za mu yi amfani da su akan abin wannan business logo da za mu yi. Sai mu taɓa shi mu shiga cikin shi. Idan muka shiga cikin shi, afwan na ɗanyi wasu aika ne ban fita ba. Yawwa afwan. Idan kana shiga haka nan wurin nan da ka taɓa shi ya buɗe ma za ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai buɗe ma kamar haka, amma ka tabbatar da data ka ta waya kuna take. A ina jin ko ba data ma zai amfani lahiya lau, ko da ma datan ka rufe take insha Allah ina jin zai amfani. To in ma dai ka buɗe wannan ya rage naka. Yawwa insha Allah sai ka shiga. Idan za ka shiga nan wurin inda ya gwada satin nan ne mutum zai shiga. In ka shiga misali sai mu rubuta misali wood ta katako kenan, text gashi nan misali za ka rubuta hakan, sai ka rubuta left kana ibarin shi haka, kuma kana isa and right, ya danganta ga yanda kake son su. Kana son shi background naka ya zama ya giggita ko ya zama ɗaya ne. Sai mu danna nan wurin, sai mu danna mu shiga. Kun gani muna dannawa shi gashi na ya buɗe mana iri misali ga su nan kuna kallo. Sai mu duba mu ta dubawa ga su nan kala wanda ya mana. Bari mu shiga wannan. Kun gani idan ka shiga kala wanda kake so shi ma zai kawo maka wasu ire-iren shi da yawa. Kun gan su nan, kun gan su. Network akwai ɗan problem. Yawwa network ɗin yana ɗan damuwa. Yawwa kun ga yana ta loading, yana ta bubbuɗe su a hankali. Kun gan su nan haka sai ka zaɓi wanda kake so. Bari misali wannan da muka buɗe mu sauke shi ga downloading nan. Yawwa to network ɗin ba zai danyi ba, mu ɗan jira kaɗan ya zama ready ta yadda za mu iya saving ɗin shi. Ga nan wurin nan in ya zo ma nan za ka danna nan wurin nan. Kowa dai ya sani nan wurin za ka danna in yi maka da ka taɓa shi in network ɗin ya zama sai na network mai ƙari zai saving a wayarka. Yawwa kun ga download complete. Yawwa yanzu ya sauka kan waya kenan. To bayan shi kuma na ga wani ina so misali wannan kila yaman ya burge ni sosan gaske, sai in taɓa shi. Gashi nan shi ma zai buɗe. Yawwa gashi nan zai buɗe yana saboda network na haka. Yawwa idan ya buɗe mini haka ya gama satin ya gama ga yana kun ga duk ire-iren shi suna ta zuwa. Kun gani sai ka zaɓi wanda kake so ya yi maka, sai ka saving nashi. Ma'ana background ne muke fara su, muna yin abin mataki ne har mu kai ga wancan. Wanzu wannan ɗaya daga cikin application da ke gwada mana. Gashi nan shi ma sai mai danna nan. Yawwa bai zama sai ba, bai gama abin nan matukun dan jira kaɗan. Idan kuma kana network mai kyau ma yana buɗewa kana taɓa shi zai sauka kan wayarka. Kuna kallo ga su nan sai wanda ya maka. Gan shi ne yana loading bai gama ba. Bari mu ɗan jira kaɗan. To fatan kuna tattare da ni. Ga su nan. To wannan dai network, to na dai wannan dai network ya ƙi ba shi dama ya sauka. To gashi nan dai kuna kallo. Haka za ka yi kai downloading na duk abin da kake so. Bari mu sake kuma ba ku gani. Mu rubuta wani abin daban wanda ba wannan ba. Misali afwan yawwa mu sake rubuta wood na ta katako kenan. Left musa left kawai. Wood text yawwa sai musa left sai mu danna search mu gani da zai bada. Mun gani ya babba mu wannan sun gigita ta left. Ga sunan dai kala shi wannan wani background da kai satin zai kawo maka. Misali bari ku gani, bari mu sake wani satin din. Misali mu rubuta invitation background card design, bari ku gani
bari ku gani, ya kuka gani, kun ga shi ya fito, ma'ana design na abubuwa ga sunan kala-kala, duk abin da kai sacin zai kawo maka shi wannan application ɗin kenan. Kun su shi ma wanda kake so sai ka shiga sai kai downloading. To mu ba wannan ce damuwar mu ba, mun dai ba da misali ne. Business logo zamu yi, kuma background muke so, kuma background ɗin da katako irin wanda kuke gani yana giggita nan kamar bango haka. Bari mu sake mai da wood text. Kun ga shi background misali, kun ga shi ga sunan sun zo kala sai wanda kake so shine zaka ɗauka ka yi downloading ka aje a wayanka kamun mu je ga mataki na gaba. Misali kun ga irin su ga sunan duk wanda kake so sai ka shiga wanda kaga yayi maka, wanda ya dan karkacen nan ya fi in aka aza logo kansa yayi kyau. Bari ku gani mu ƙara wood background left and right, left and right, yawa left and right. Kuna kallo, kuna fatan kuna tare da ni. Sai mu danna search, gashi nan yana tafiya, kun gan shi misali ga sunan. Misali mu taɓa wannan, kun gan shi ya ɗan karkace ɗin nan, ga sunan dai haka da yawa. Kun ga wani nan afwan, kun gan shi, kun gani, kun gan shi misali ga wani nan, kun gan shi background ne masu kyau, kun gan shi. Fatan kuna tattare da ni. To wanda kake so ka ga maka sai kai download din shi. Kun ga wannan download completed, gashi nan na sauke shi akan wayata. Bari mu shiga wannan ma mu gani. Kun gan su ga sunan sun zo masu kyau, sai wanda kake so ka ga maka shi zaka sauke. Fatan kuna tattare da ni kuma kuna biye da ni. Shi wannan application mai suna image search man shine zaka dauko. In ka dauko zaka shiga, bayan ka install din shi a wayanka zaka shiga, ga sunan sai wanda ya maka. Kun ga su, fatan kuna kallo. In ka zo searching zaka shiga image texture, wood texture background left and right, ko kuma ka sa left ko kuma ka sa right, sai wanda ya ma sai ka sanya. Za su baka irin background din da ka rubuta kake so. Kun ga wayannan dukka background ne masu kyau, wanda in ka dauko su za mu yi logo ɗin, wanda daga ƙarshe in mun yi logo ɗin bisa su za mu aza. Shi ya sanya muka fara ɗauko background ɗin, idan muka aje shi. Wannan shi ne kamar abu na farko da za mu fara yi, kuma zan yi posting ɗin shi, kowa sai ya ƙoƙari ya zo ya kalla. Inda bai gane ba yana iya komawa can WhatsApp group ɗinmu sai ya min tambaya, sai an sa mishi, ko kuma ya bi mu a Facebook page namu ya mana tambaya, ko kuma kasan wannan, ko kuma ya mana comment, ya tambaye shi a kasan wannan description na shi wannan da na dora haka, zan sa sai mutum ya tambaya, zan an sa mashi haka insha Allah. Wannan shine kamar ƙarshen darasinmu na yau insha Allah. Sai kuma na gaba, wannan da shine na farko a cikin wannan darasi da zamu na yadda ake yin me sunan shi business logo. Wannan shine darasin mu na farko. Muna kallo, in ka zo ka shiga za ka yi sacin ka buɗe, gashi nan background iri kala masu kyau gasu nan, kuma duk wanda ya gani ka shiga cikinsa zai kawo maka dangi irinsa, ma'ana mashi su irinsa. Kun gan sa nan background ne masu kyau, wanda ba ma a business logo ba, a duk wani abu da kake inda ya shafi graphic za ka iya amfani da wannan application ɗin domin ɗauko background masu kyan gaske, wanda za ka yi amfani da su wurin yin
wurin yin background ya yi kyau yanda ya kamata, wurin yin design ɗinka ko ma me za ka yi, to wannan application ɗin zai taimaka maka sosan gaske. Kuma da yadda ake ɗauko su duka gashi nan na gwada masu, amma sai ya zama kana da network a datanka, sai ka sa data ka buɗe datanka, ma'ana sai ka sa data sannan zai downloading cikin wayarka sannan ya saving a wayarka. In ka buɗe shi ka buɗe datanka ka tabbatar kana da data kana da kuma service mai kyau, wannan zai taimaka maka ka ɗauko duk irin background ɗin da kake so. Kun ga dai gasu nan masu kyau kun ga su yauwa. To saboda haka kar ka ji komai, ku tai ku sauke background ku tattara kamun mu zo da shi aikin. Fatan kuna fahimta kuma kuna jin me nake cewa. Wannan shine kashi na farko a cikin darasin da zamu yi na yadda mutum zai yi business logo. Fatan kuna hattare da ni. Business logo ɗin kuma 3D yawa mai kyan zamu koya yadda za a yi shi. Duk da dai kamar yadda na faɗa muku a baya, shi duniyar graphic duniya ce mai girman gaske, duniya ce mai faɗin gaske, sai dai kawai kai iya abin da zaka iya yi ka bar sauran. Ba yiwuwa a ce komai ka iya komai ka san shi, no, ba zai taɓa yiwuwa ba. Za dai ka yi abin da ka gani kuma ka yi abin da ka iya. Kuma sannan in an koya maka, ba lallai abin da aka koya ma ya zama lallai iya kashi bane. Abin da aka ɗan koya ma kama ana guideline ɗinka ne, ana ɗan daga ka ne, kai kuma sai ka je ka buɗe tunaninka da wannan abubuwan da aka gwada ma, sai ka ga in ne kaza ai zai yi kyau, in ne kaza, to sai ka ƙara da ideas ɗinka da kuma basiran da Allah ya maka haka. Fatan kuna tattare da ni kuma kuna biye da ni a wannan bidiyo. Insha Allah wannan shine kamar zai zama mun kammala. Fatan kowa ya fahimci yadda zai downloading na background da kuma zai downloading na shi wannan application ɗin mai suna image search. Kun gan shi nan? Insha Allah kar ku manta ku daure ku danna mu alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna all. Hakan zai ba ku dama duk sadda muka ɗora bidiyo za ku same shi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ku yi mana liking, sannan ku daure ku yi mana comment domin mu ji ra'ayukanku akan wannan tutorial da muke gabatarwa. Sannan ku yi sharing a groups na WhatsApp da sauran wurare domin wasu masu zo su amfana. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.